wani yana cewa a zamanin nan akwai masu ba da fatawa alhali ba ƙwararru ba ne akan sha'anin fatawa. Me malam zai bayani akan matsayin fatawa a musulunci da kuma hakikaninsa domin girmansa? To shi ne fatawa shi ne na'ibci ko kuma wakiltar ubangiji wajen bayyana addininsa. Da yake mutum shi na wannan zamani ba annabi ba, zai wakilci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya bayyana hakikanin addini. Saboda haka malamai sun ce ba shi yiwuwa ka zo ka rungumi fatawa ka dinga yin magana kan fatawa ba, sai dai in sharuɗan fatawa sun taru a gunka. Na ɗaya dai ka zama kana da ilimi, na biyu ya zama kana da sadiƙanci wajen ilimin, na uku kana da kuma ɗabi'u kyawawa na aiki da abin da ka karanta na ilimi. Sa'an nan kuma ka samu shaida daga malaman da ka tabbatar sun fi ka ilimi su ba da shaida cewa lalle ka cancanci ka ba da fatawa. Saboda imamuna Malik ya yi karatu ya gama amma bai fara fatawa ba sai da mutum 70 cikin limaman Madina sun ce masa kana da haƙƙi ka yi fatawa, ka isa ka yi fatawa. Sai wani ya tambaye shi ya ce masa, ya imam, da ya ba da ya ce ai wa Sa'id bin Musayyab da wane suka cancanci suka ganni na cancanta bayan waɗancan 70 fa sun ce mini in yi fatawa sannan na yi fatawa. Sai to in sun hana kafa, idan sun hana ka za ka yarda ka bari? Ya ce a zan bari, inda sun hana ni ba zan yi ba. To saboda haka zamaninmu na yanzu lalle mun shiga cikin wata fitina, kowa ma yana fatawa, kuma fatawan ma wani lokaci kamar wasa ne da addini. A takaice dai mutum ya san shi fatawa labari ne za ka bayar cewa wato abu kaza din nan Allah ya ce halal ko ya ce haram ko ya ce wajibi ko ya ce mustahabbi ko ba haka ba? To wannan kana yi kana faɗa. Bambanci tsakanin fatawa da alƙalci, wannan wato hukunci ne wanda yake ba mulzim ba ne, wanda ka gaya masa ɗin nan ba za a tilasta a kama ɗaure in bai yi ba, babu. Sai dai alƙalci kuma, alƙali kuma labari ne amma fi ilzam, in dai mutum ya ce masa kaza a kanka yaƙi za a kama ɗaure. Mai fatawa kuwa in ya faɗi hakan ba za a ɗaure ba. Sai dai shi mai fatawan kansa dole ya zama dai malami ne, yana da hankali, baligi, ko ma bai yi bulugh ba, don su Shafi'i da makamantansu ai suna limanci tun suna shekaru 10. Saboda haka yana iya ya zama abun nan, amma dai sharaɗi ya zama malami ne, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san kuma hukunce-hukuncen da suna i'tira'in Qur'ani da hadisi din na nasikh da mansukh da dai sauransu. Ya san da duk abin da dai shari'a tana so, ya san kuma mazhabobin malamai, kuma ya san inda aka yi gamuwa shine ijma'i da inda aka yi sabani wata masailul khilaf, duk waɗannan ya san su. To idan ya zama haka zai iya yi fatawa, amma da sharaɗin masana sun ce masa ka isa ka yi fatawa, ya yi fatawa. Ba an gane abin da nake? Shi yasa kullum a zamanin da ba wai ka sayi littafi a kasuwa ka duba sai ka ce ka zama malami ba, a'a, dole ka je ka tabbatar wannan agun wani malami wanda aka yarda da shi. Saboda haka a bisa gaskiya wato makanatul ifta fil islam dai na'ibanci ne ga annabi. Saboda haka ba zai yiwu ka rungumi wannan aiki ba tare da ka kai ba. Don haka matsayin shi mufti yana na'ibantar annabi sallallahu alaihi wasallama ne wajen bayyana hukuncin Allah. Saboda haka abun yana da girma.